Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar musulmi da suke cikin wannan ƙasar tamu Najeriya mai albarka da kuma maƙotan ƙasarmu. Har wa yau dai na san cewa fuskata za ta iya zama sabuwa a gurin wasu, amma a gurin waɗansu ba sabuwar fuska ba ce. Ni ne sabon jarumin nan naku na Kannywood mai suna Uzairu Abubakar Abi Kamba, wanda ya yi producing fim ɗin Matsalar Mu a Yau. Ya yi assistant director na Ƙarfin Addini. Baya da haka na yi fina-finai da dama kamar irin su Lantana, irin su waƙoƙina na Diyar Fulani videos da kuma audios. A gaskiya a da bana da sha'awar yin harkar, amma a yanzu ta yanda na fara harkar da karɓuwar da na samu da kuma wurin dafawa masu gidajen da na samu, alhamdulillahi ina samun karɓuwa kuma da goyon baya da masoya. Har wa yau ina ƙara neman goyon bayan ku masoyana da subscribers nawa. Ba don komai ba sai don gaskiya masoyanmu ku ne ci gabanmu, ku ne kuma ƙwarin gwiwanmu. Domin da supporting naku da goyon bayan ku muke taka rawar ganin da muke takawa a masana'antar Kannywood. Idan kana neman ƙarin bayani ko kina neman ƙarin bayani, za ki iya tuntuɓar YouTube channel nawa kamar haka. Akwai ABTV24 wanda yake ni ne mamallakin YouTube ɗin ABTV24. Akwai kuma channel na mai gidana wanda ake kira da Bahaushe TV24, wanda ina ga cewa gaskiya ni a gurina shine tsani na kuma shine jigo na, shine uban tafiyata, wanda ya ƙara haɓaka ni a wannan harkar, ya samu son wannan harkar a zuciya har na taka matsayin da nake da shi a yanzu. Duk da har yanzu ina neman goyon bayan ku domin haƙata ta cimma ruwa. Kar ku yi tunanin cewa na ce haƙata ta cimma ruwan, a'a, za ta dai cimma ruwan, amma sai da goyon bayan ku kuma da amincewar ku da supporting naku. Haka yasa nake neman masoya da subscribers. Dan Allah, idan mutum yana son ayyukanmu ya tuntuɓi YouTube channel namu kamar haka, ABTV24 ko kuma Bahaushe TV24. Akwai sababbin waƙoƙi, akwai sababbin audios, akwai sababbin videos na faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da kuma sauransu. Na gode, ina godiya ga dukkanin al'ummar duniya gaba ɗaya. Allah ya ba ma ƙasarmu Najeriya zaman lafiya, kuma Allah ya sa mu cimma gururukanmu na alkhairi. Allah ya sada mu da manzon Allah. Ina godiya gare ku dukkanin masoyana na faɗin duniya. Bisalam daga ni naku jarumin Kannywood Uzairu Abubakar Abi Kamba, mamallakin YouTube channel na ABTV24. Bisalam.